alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Said. A cikin wannan channel tamu mai albarka tashar DJ da Garyox TV. Muna ganin yanda kuke karafafa mana gwiwa a cikin wannan channel tamu a duk da bama video da wuri. Sabida duk bidiyon da zamu yi sai mun tsaya mun yi nazari akan sa mun tabbatar da cewa baya cutar da jama'a baya cutar da wayoyin jama'a tukunna zamu sake shi a cikin wannan darasin namu na yau mun zo muku da wani sabon darasi da ake kira remove account gmail wato yanda zaka yi ka cire account gmail naka akan waya to za ka gani mutum yana cikin amfani da gmail nasa a waya to ya tashi sai da waya wani bukatun sa ya tashi dai sai da waya zai sai da waya bayan da yana son kudi da gaggawa zai bar account nasa akai bai san yanda zai ya zauna ya cire ta ba to yau na kawo muku wani hanya yanda za ku cire account gmail naku daga kan waya to jama'a idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tawa mai albarka ka danna mun subscribing ka danna kararrawan sanarwa da zaran mun daure video a sanar da kai cikin sauwakakken hanya bismillah mu shiga kaga wannan video kamar yadda kuke gani ga bidiyon mun shiga cikin sa muna so ne zamu sauke account namu zamu sauke account gmail namu akan wannan waya kamar yadda kuke gani zaka shiga settings kowa dai ya san settings idan ka shiga settings kamar haka zaka zo nan zaka yi kasa ga inda ka rubuta account to zaka taba shi bayan ka taba shi haka ga inda ka rubuta Google sai ka taba shi to kaga account biyu ne akan wannan wayar to ya zan yi in cire account ina son cire account guda daya kan nan to ina son cire wannan account wannan kenan sai ka taba shi haka to bayan ka taba shi haka gashi nan kamar yadda kuke gani ga account din akai to wannan account nake so in cire shi kawai sai na taba wajen dugo ukun nan nan kenan kawai sai ka taba shi ka gani a kama abu guda biyu ka gani ce synchronizing now remove account wannan inda aka rubuta remove account nan shi zaka taba wannan kenan sai in taba shi kamar haka ka gani yace remove account sai kace okay sai ka taba shi sai ka dan jira kawai kage yanzu ya fita ba account biyu yanzu akai gashi nan yanzu account kwaya daya ce tagga ta nan akai to ta wannan hanyar ne jama'a za ku bi ku cire account naku daga wayanku saboda kar wani ya ga sirrin ku sai ka saida waya kuma daga baya sai ka zo kana ta zargin kai wannan account nawa kuma yana kai ko ka manta hakan nan kaza kaza ga abubuwa dai da dama akai wanda sirrin ka ne akai baka son kowa ya gani to kaga wannan hanyar zai taimaka ma kware kuwa na sani to idan wannan bidiyon ya burge ka kai comment in kana da tambaya idan baka da tambaya kai liking idan kuma kana so zaka iya tura duk wani abokananka da suke da Android domin su kalli wannan bidiyon su karu